Ilimi gishirin rayuwa. Ilimi mai da kasashe isasshe. Ilimi mai da bawa liman. Idan ba ilimi, rayuwa ta wulaƙanta. A yau muna ɗauke da hanyar da za ta samar muku da ilimi kyauta. Ku dai, ku biyo mu. Da farko za ka zo kan window ɗinka, then you type Alison. Ga wannan logo ɗin gashi nan. Wannan na farko shi ne wanda za ka shiga. Idan ka shige shi, sai ka shiga wannan na farkon nan da ya bayyana a gare ka, shi ne Alison. So now ka zo kan page ɗin Alison. Alison suna providing free education. Yes, real free education. Ya gani? Akwai diploma and certificates da za ka iya amfana a wannan website ɗin. So you can do a lot. Akwai career discovery whereby wannan yana ɗora ka ne akan hanyar abin da kake so kai specializing. We'll talk about that more later. Sannan abin da ake da bukata shine kai signing up. Idan ka shiga signing up zai baka dama kai signing up da wani email address ɗinka ko Facebook account ɗinka ko Microsoft da sauransu. So me already I have an account with them, so ba zan yi signing up ba. Let's explore mu ga yadda page ɗin yake tukunna kafin mu sauran abubuwa. Gashi dai abu ne straightforward. Free online courses with certificates and diplomas. Kaga suna da mutum miliyan 23 a duniya wanda suke a cikin wannan makarantar. Why would you waste your time waiting for us to resolve with federal government? While you're yes, shekarunka ba sa jiranka, suna ta tafiya. Nan kuwa 23 million people suna nan suna koyon karatu akan abubuwa da dama. Sannan me 100% free courses. You don't need to pay a penny. Ko kobo ba za ka biya ba. Ballantana ka ce yi maka tsada. So da me za ka iya karanta? Na san wannan tambayar taku abu ne mai da zai dinga yawo a kanku. So za ka iya tafi da abin da kake da bukata, da abin da ya zo maka kanka. There are hundreds of thousands of courses available wanda za ka iya yi a Alison. But let's explore some of them. So nan kaga mun shiga. Muna da diploma courses, muna da certificate courses. All in all a karkashin su za ka iya yin IT, ka gani 818 courses. Za ka iya yin health, languages, business, management, personal, gashi nan, teaching and academic, gashi nan dai da sauransu. Engineering, construction, sales and marketing, many more. Za ka iya yin abubuwa da yawa. Some of the diploma courses da za ka iya yi, let's view them. Mu duba su mu gani. Gani? Sannan a ciki ma za ka ga wanda suke trending, wanda mutane da yawa suka fi yi. Right? Wannan courses ɗin gaba ɗaya za ka iya yin diploma a cikinsu. Amma ga top free online diplomas wanda aka fi yi. Kaga muna da shi caregiving, diploma in nursing, diploma in health, workplace,
diploma in safety, gashi nan dai iya ganinka, diploma in legal studies, diploma in hospitality, and many more. Duka wannan for free. Diploma kenan. Let's check out the certificate part. Okay. Certificates. Wanne aka fi top free online certifications. Ka gani? Shi ma din dai akan health aka fi a duniya. Ka gani? Vulnerable adults, gashi nan dai CPR, AED, kana gani fa on first aid. So kaga wannan science students, for example, suna so su fara karatu, kuma ana nan ana ta strike, shekaru da dama kana zaune a ɗaki, bayan ga wayarka a hannunka, you can just take an adult course. Zaka iya yin courses fa ba wai guda ɗaya ba ma, zaka iya courses guda 5. I will show you that later. Ni ma na yi su. Ka gani? Many more. Wannan kenan. Whatever comes to your mind, you can type in here. Idan kana da wani specific course da kake so ka yi, you can type it here. Type it here. Okay? Ka rubuta a nan kuran. Idan ka rubuta a nan wajen, sai kai searching da abin da kake so ka yi. Alright? So, now, mu je mu ga kuma yadda ake. Now, I will just log in. Idan baka da account, you sign up. Kawai email ɗinka ake da bukata. Nothing more than that. Sai kuma kai login in idan kana da email kamar ni kenan. I will just log in. I use my Google account. Actually, no. So this is wannan shine course ɗin da na fara yi a kwanan nan, affiliate marketing shi na fara yi. So amma let's check out the other things. So zaka dinga fama da talla. Wannan shine hanyoyin da suke bi suke samun kuɗi, don haka you can avoid it. Kuma za su generating kuɗi, right? So wannan shine dashboard dina, kamar yadda kuke gani, ga sunana nan, ga ID dina nan, ga abu. These are the courses da nake yi, alright? These are the courses da nake yi. So idan kai choosing courses, za su dinga hawa kan dashboard ɗinka. For example, let's see, gashi dai har na yi 17% a wannan course ɗin. How to start an online business in affiliate marketing 4 days ago. So zaka ɗan jira at ɗan yi loading for 5 seconds or more. Yana kallo? Yawa, ka gani? Start topic. Shikenan sai ka danna. So wannan shine module progress ɗinka. So kaga akwai malamai a duniya za su zo su yi maka bayani. Akwai videos, akwai text, akwai duk wani hanyoyi na dabarun koyarwa. Akwai su anan, tamkar kana cikin classroom ko kana cikin lecture hall. All you need to do is go and clicking away ka ne ko kuma a cikin computer. You don't have much time to waste. So you just play it. Hello guys, my name is Constantine and I welcome you to the affiliate marketing hacking. Ka gani shi wannan expert ne akan wannan abun, aka je aka dauko shi daga wata university din domin ya zo ya koyar da kai kyauta. So why are you wasting your time? Sannan after each module kana da assessment, kana da examination at the end of the whole abin nan course. Za a yi maka jarabawa, kuma jarabawa nan is kind of kana ganin kamar it's easy, kawai ka je kai jarabawa macin daga answers. No, it's not like that. Jarabawa ce that really will test you no matter the materials kake. No, there is no examination malpractice whatsoever. Saboda applied questions ne, kuma you are timed
ana kallon ka da sauransu. So this is it. Wannan shine. So after ka gama duk wannan courses din, you come here and claim your certificate. Za a turo ma certificate din nan ya kasu gida uku, okay? Wannan shine kalar certificate din. So certificate din ya kasu gida uku. Ko dai a turo maka shi online kamar haka, wanda zaka biya dan wani token, ko kuma a turo maka da PDF copy dinsa, ko kuma a maka mailing dinsa via kamar abin nan mailing houses su kawo maka har gida, a kawo maka hard copy, shi ma zaka biya wani abu. Amma me wani lokacin certificate din yana da ɗan tsada, yakan kai $60, wanda ga ɗalibi a Najeriya gaskiya kuɗi ne mai yawa. To amma da akwai hanyoyi da dama da zaka iya bi domin samun certificate ɗinka. Wayannan su ne certificate ɗina guda biyu. Ga wani na yi shi akan typing, saboda ina so na ƙware akan typing, very amazing course. Sannan na yi akan Diploma in Basic English Grammar, shi ma na yi domin in nuna jama'a yadda abubuwan suke tafiya. To wannan certificate ɗin haka za a kawo maka shi har gida idan ka biya. To amma me, akwai wayansu hanyoyin da zaka iya samunsa for free. Domin samunsa for free, kai subscribing to our channel, sannan kuma za mu yi uploading new video. Insha Allah za ka ga notification, ka danna notification bell domin ka ga yadda kuma za ka iya samun certificate ɗinka for free. Sannan za mu sanar da ku a cikin video ɗin na gaba ma yadda za ka iya samun ma kuɗi ƙarewa kenan. Za ka iya samun kuɗi da alisan, ba wai lallai sai ma course ba, a'a, da akwai hanyoyin da suka bayar ma don yanzu mutum ya je ya samu 'yan canji shi ma a cikin rayuwarsa. Domin gode, naku malam.